Ilyas alayhi salam shine annabi na 21. Sunan shi yana nufin Allah shine ubangiji na. Sunan mahaifinsa Yasid, jika ne na annabi Haruna. Allah ya tura shi yammacin Dimashq ga wasu mutane masu bautar gunkin da ake kira Ba karkashin sarkin su. Annabi Ilyas yayi wa'azi su an shi sakon da annabi Ilyas ya kiraye su zuwa gare shi ba. Lokaci da Allah ya saukar musu da jarabawa na fari, aka dawo ga annabi Ilyas aka roƙe shi akan ya roƙi Allah. Aka roƙi Allah nan za ku yi imani, za mu yi imani. Ya roƙi Allah madaukakin sarki, Allah ya kawo musu sauki. Haka nan suka saba wannan alƙawari, samu saukin yanayi, amma fa ba su cika alƙawarin su na yin imani da annabi Ilyas ba. Allah ubangiji ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani da karamci da kuma kyautatawa. Annabin da ke bin bayan annabi Yusha'u, Alyasa yake bin sa. Allah ya ambaci sunan annabi Ilyas sau 2 cikin Alƙur'ani mai girma.